akwai wani mutum da ya taɓa min waya daga Abuja yace malam na ciwo ba su suka dewa kuma abin yana damuna na rasa inda zan sa kaina da za a sayar da duk abin da na mallaka ba zai biya bashin ba. Nace ka ga dan uwa wallahi ka koma ga Allah ka je kai ta addu'an nan da kai magariba da isha ba ruwanka da komai ka shiga gida ka zauna ka kalli gabas kai ta wurdin nan har bacci ya dauke ka. Nace in bakin ka ya saba maka ga ko baccin kake sai ka kana yi in ka farka ka dora Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Yace to me fasara haka? Nace yawa Allahumma kfini bi halalika, Allah ka wadata ni ka isar da mun da halal an haramika gabarin haram. Allah ka wadatar da ni da halal ka toshe mun kofa haram gaba daya. Wa aghnini bi fadlika, ka wadatar da ni cikin falalarka. Falalarka tana nan ba ta da iyaka, to ka sa ni cikin wanda za su wadata a cikin falalarka, amma siwaka in rabu da kowa in kama ka kai kadai. Yace ka kana wa Allah magiya da wannan zaka ga abin mamaki. Dan sahabin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa wannan addu'a shi ma da yayi ta yin ta sai da ya ga budi, ya ga mafita. Sannan ka hada da Allahumma a'udhu bika min al-hammi wal hazani wa a'udhu bika min al-'ajzi wal kasali wa a'udhu bika min al-jubn wal bukhli wa a'udhu bika min galibati ad-dayn wa qahr ar-rijal. Allahumma a'udhu bika min al-ma'athami wal maghrab. Nana Aisha tace ya Rasulullah kana yawan neman tsari da bashi. Yace mutum ya ci bashi sai ya alƙawari ya saba ya magana ya ƙarya. To shi wannan bawan Allah bayan lokaci na ma manta mun wannan magana da shi. Rannan sai ya kira wani yake ce mun ga malam na ga mu'jizar addu'ar manzo Allah. Ce wallahi malam duk bashin nan da na kawo maka kuka da na rike addu'a na yanzu duk na biya har na wadata ma yanzu ba ni da bukatar in sake cin bashi. Yace oh Allah da iko yake. Ce kaga wani sai ka gaya masa abu yadda manzo Allah ya ce ya rike ya ga abu mamaki. Wani kuma ya ce min wai yayi tayi shi yanzu bai ga komai ba. Nace ƙara ka ƙara kuma ka yi da zuciyarka kuma ka yarda cewa tunda manzon Allah ne ya faɗa to in an yin za a samu mafita. Ni itikadi na kenan inda an ce manzon Allah yayi abu to ni ina jin wannan abin kawai shine daidai kuma in nayi zai yi da yaqinin nan ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Ka roki Allah kuma ka sa rai da yaqini ba gwada Allah kake ba yaqini kake zai amsa ma. To wannan yaqinin shi yake da rauni. Akwai wani bawan Allah da aka faɗa cikin tabi'ai yana aiki yana ɗaukan albashi dinare 40 duk sanda aka bashi sai ya sadaukar kuma ya zo bacci da ya ɗaga filansa sai ga dinare 40 ɗinsa cif har ya saba in ya ɗauki na albashin sai ya bayar kuma sai ya zo ya tarar da su a ƙarƙashin filansa. Sai wata ran ɗansa ya ce baba ni ko zan maka tambaya na gan ka ɗau albashi rabawa kake kuma sai ga kana hidima daidai da albashin. Yace sai ce to me ya faru tunda dai ka ba da su to ina ka samu wanda kake kashewa. Yace Allah na sabawa wata al'ada shi ma sai ya saba min da wata al'ada. Kawai aya na karanta wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka bayan na Allah zai dawo da shi. Kawai sai na ji a raina zai dawo da shi. Haka da na ɗauka na bayar sai kuma na ga ya dawo min da shi. Ni kuma yana ci gaba da yin haka duk sanda na ɗauki nawa sai in bayar in na zo sai in ga ya dawo min da shi. Sai ɗan ya ce a to ma bari mu gwada. Kun jin da matsalar take bari in gwada. Da ya ɗau albashinsa sai ya bayar sadaka ya zo ya ɗaga fulo bai ga komai ba. Ya ce to bari ya gwada a wani watan ya sake yin haka har sau 3 sai zai samu uban ya ce ni fa na ga ina bayarwa ba na gani sai ya ce to ka san da matsalar take ya ce a'a ya ce gwadawa kai ta ud'ullaha wa antum ba wa antum mujarribina ba ku roki Allah kuna masu sakankancewa ba masu gwadawa ba. Gwadawa bari in gwada bari ka Allah zaka gwada to mas'alar ba ta gwadawa ba ce ta yaƙini ce. In ka samu wannan yaƙinin zaka sha mamaki wallahi. Al'amarin Allah kana da yaƙini zaka sha mamaki al'amarinsa. Zai nuna maka abubuwa masu ban mamaki. Walakin li yatma inna qalbi. Wannan shi yake mana wahala.
kai ma ka yi wannan din insha Allah